أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. رمضان كريم. alkhairi ya zo watan ramadana ne wata mai alfarma. Alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma. To bismillah na kira Allah sarki, shine sarkin dare da rana mai tsarki. Komi in an sa da shi ba zai lalace ba. Alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma. Karo tsira ga shugaban duk al'umma, shine al-Mustapha mafi halin girma. Duk wanda ya ƙi shi ko ina ba zai kai ba. Alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma. Ya jama'a ga watan biɗar rahama ya zo, domin a cikinsa ne fa ƙur'ani ya zo. Mai neman gafara ba zai sa wasa ba. Alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma. Sannan da akwai dare guda mai alfarma, ya zarta dare dubu da kowa ke nema. Koman ƙarshe mu ba da himma ba wai ba. Alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma. Kuma wadatan mu ga nasiha zan ɗanyo, talakawa ku taimaka musu kar su yi wayo. Musamman a cikin watan gaba aibi ne ba. Alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma. Mai azumi an fi so ya bar taɗin banza, ku zagi ba a so ya sha yunwar banza. Da gulma da zagi fa ba halin kirki ne ba. Alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma. Ko yaushe ka rinka yin karatun ƙur'ani, don yin haka za ya daɗa ma imani. Duk harafi ladan ka daban ne ba wai ba. Alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma. Alkhairi ya zo, alkhairi ya zo, alkhairi ya zo. Watan Ramadana wata ne mai girma, watan Ramadana wata ne mai tsarki. Toto, sharuwa a sharuwa lafiya. A sha ruwa, Ya ku jama'a mai sharuwa lafiya. a sha ruwa, Na yi kira a sharuwa lafiya. a sha ruwa, Sarkin zazzau a sharuwa lafiya. a sha ruwa, Mardiko a sharuwa lafiya. a sha Bala ruwa, imani a sharuwa lafiya. a sha ruwa, Mahmud Lere a sharuwa lafiya. a sha ruwa, Masu iyali ku sharuwa lafiya. a sha ruwa, Gauraye ku sharuwa lafiya. a sha ruwa, Wani da ta turai a sharuwa lafiya. a sha ruwa, Yan mata mu sharuwa lafiya. a sha ruwa, Filin da na ce mu zama lafiya. a sha ruwa. Alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma. Ya ku jama'a a sha ruwa lau baki ɗai, amma fa ku fara sa dabino mai daɗi. Ko kuma abin da san wuta bai lasa ba. Alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma.
mutum ya yi azumi a ramadan mai alfarma ya da guda 6 a shawwal mai girma kamar yayi azumi na shekara ne ba wai ba alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma shi azumi lafiya yake karawa ma in kai addu'a da azumi an karɓa ma musamman gun shan ruwa ba zai zama bege ba alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma kowace rana cikin watan nan ramadana dubban jama'a suke zama 'yan aljanna babu hisabi kasa da mu Allah rabba alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma na gode ma bala galadima thank you ni ne yusuf na daba mai lardin zazzau sai ni maryam ability ba wasa ba alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma alkhairi ya zo watan ramadana wata mai alfarma alkhairi ya zo watan ramadana